Ranar 26 ga watan na Yulin 2026, al'umma da dama a garin Taketa sun fito don halartar filin idi domin tunawa da cika shekara 3 da gwamnatin CNSP ta yi. Bikin da ya gudana a ƙarƙashin jagorancin shugaban gundumar ta Taketa Mu'azu Muhammad. Taron da ya samu halartar sakatare na shugaban gundumar Salim Mustapha da kuma shugaban karamar hukumar ta Garagumsa na Allah Abubakar mai martaba sarkin na Garagumsa Mayana Madarfa Mayana Sabo. Shugabannin tsaro da kuma kungiyoyin fararen hula, malaman addini da sauran al'umma. Bikin da ya haɗa taron jama'a a filin idi inda aka gudanar da karatun alkur'ani mai tsarki da kuma yin sallah raka'a biyu tare da yin addu'o'in kunut. Sannan aka gabatar da jawabai daga shugabanni da hukumomi na gargajiya da na bariki. A jawabinsu sun yi kira ga jama'a da su ci gaba da zama lafiya, haɗin kai da kuma taimakawa juna. Sun kuma yi magana kan muhimmancin kare martaba ƙasa tare da godewa shugabannin CNSP. Shugaban gundumar ta Taketa ya ce al'ummar yankin sun kasance masu haɗin kai kuma suna da yawan fitowa a irin waɗannan taruka. Ya kuma yaba da rawar da mai martaba sarkin na Garagumsa Taketa ke taka wajen haɗa kan jama'a da tabbatar da zaman lafiya a yankin. Bayan an kammala taron, jama'a da suka halarci taron su raka shugabannin gwamnati da na gargajiya zuwa harabar shugaban gundumar ta Taketa. An rufe bikin ne da addu'a Allah ya albarkaci Nijar da kasashen AES ya kuma ba da damana mai albarka. A yau mun tare ne a wannan wuri domin tunawa da wata rana mai muhimmanci a tarihin ƙasarmu ta Nijar. Wato cikar shekaru 3 na CNSP tun bayan da aka samu sauyin jagoranci a ƙasar nan. Ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja shugaban ƙasa Janaral Darmi Abdurrahman Chani da mai girma Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zain da mambobi na CNSP. Wato wannan rana yana gudana ne cikin yanayi na ibada inda muka haɗu domin mu gudanar da saukar alƙur'ani mai girma, yin sallah raka'a biyu tare da alƙunut domin mu roƙi Allah madaukakin sarki ya ƙare ƙasarmu da saukar mana da rahamarsa ya ba mu zama lafiya da damuna mai albarka. Ina kira ga ɗaukacin al'umma na wannan yanki namu da ma Nijar baki ɗaya da mu ƙarfafa haɗin kai, mu guji duk wani abin da zai kawo mana rarrabuwar kai da ƙiyayya da rashin fahimtar juna, mu rungumi soyayya da yafiya, gaskiya da taimakon juna, domin idan muka haɗa kai babu wani ƙalubale da ba za mu iya shawo kansa ba. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓi wannan saukar da muka yi ta alƙur'ani mai girma, ya karɓi wannan sallah da muka yi da kunutu ilmu. Allah ya kare ƙasarmu Nijar, ya tabbatar mana da zama lafiya da tsaro da haɗin kai. A roƙi Allah wata'ala ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu damuna mai albarka. Shugabannin ne mu wanga malamai ko da yaushe muna kwatanta muku suna jinjina mu. Mu ne shaida ku jan kokari wanda da kuke yi ko hana mu ido kwana dare da rana. Kuna roƙon Allah dan dai 'yan Nijar su tashi lahiya su kwan lahiya su tashi lahiya. Mu ne shaida nan Taketa cewa da gwamnati da Garagumsa kuna jan kokari. Allah saka da alheri, Allah ubangiji ya saka da alheri. Bancin shi akwai ta haraka na tsaro, ko da yaushe muna bayani in an kai taro muna bayani menene ake so. Nan dai kowa da kowa, yaro da babba da ƙarami da wani duka soja ne. Bambanci guda ne, ba ku da bindiga. Amma abin da an gari ku wannan ya yi ƙarfin bindiga. Menene malamai roƙo Allah, Allah saka da alheri shi ne. 26 juillet 2023, 26 juillet 2026, cela fait 3 ans, oui 3 ans, jour pour jour, d'adversité, de tentatives de déstabilisation de notre pays par les forces du mal, des puissances étrangères. Alhamdulillah, nos dirigeants, imbues d'une vision claire de l'avenir du Niger, ont fait fond et vous rassure encore de faire plus pour tenir en échec les desseins de ces forces du mal.